Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ali Kanu Ɗorai. Ina so ne magana guda uku ne akan Adamu Zango. Magana ta farko, gaskiya maganar da Zango yayi gaskiya ne. Ko da a ce ba kwa tare da matarka, in dai akwai ƙaruwa a tsakaninku, dole wasu abubuwan in tana yi dole ka ji zuciyarka tana sosuwa. Ko da a ce a cikin masana'antar ka aure ta kuma sannan kuka rabu ta dawo ta ci gaba da yi, akwai sirrin da dole sai ta danne shi a cikin zuciyarta. Ba komai za ta rinƙa fitowa tana faɗa saɗaƙa ba. Wannan abubuwan sun sosawa Adam A. Zango zuciya. Wasu abubuwan sirri ne tsakanin shi da ita, amma tana fitowa ana dukan cikinta tana faɗa a ciki. Ba ma shi ba, ko kai ne, ko wane ne, dole ne abin ya ɓata mishi rai. Dole ne abin ya tsaya masa a zuciya, dole abin ya rinƙa damunsa a zuciya. Magana ta farko kenan. Sannan magana ta biyu, in dai maganar taimako ne da sila mutum ya zama wani, an san Allah shi yake ɗaukaka mutum, amma akwai sila. Kaf industry, kaf Kannywood, babu wanda yake da yaran da Adamu Zango yake da su. Babu wanda ya raini yara da kamar Adam A. Zango. Ko da ban faɗa muku ba, kun san su, ga su nan barkatai. Dole ta nan ma a jinjina mishi. Sannan abu na uku, maganar da Adamu ya faɗa gaskiya ne. Industry ba ta yafiya. Ya kamata a ce idan wannan ta daina yi da shi, to a jawo shi, a rinƙa mishi wasu fina-finan da za su dawo da shi. Amma sabgar industry ba haka take ba. In tana yi da kai, ludayinka yana kan damu, to za a rinƙa jawo ka a jiki, za a yi da kai. Daga lokacin da wani ibtila'i ya faɗa maka, ko kuma lokacin da ta watsar da kai, ta daina yi da kai, sai a ɗauke ka a watsar da kai. Kamar yadda ya faɗa, akwai mutane ga su nan jarumai ne, iyayenmu ne wasu kuma yayyenmu ne, wasu kuma abokananmu ne, duk sun kwanta dama. To kamata yayi a jawo su, a ji me yake faruwa, ko kuma a jawo su a saka su a cikin wasu fina-finan da za su yi sama da su. Ai ba daina harka aka yi ba. Sannan kuma in mutum ya shiga damuwa, sai a kira shi a zauna da shi. Me yake faruwa, me yake faruwa? In wanda za a taya shi da addu'a ne, a taya shi. In wanda za a taimaka mai da wasu abubuwa ne, a taimaka mishi. Kuma maganar da Adamu yake ɓangaren shi da iyalinsa, ko wane ne abin sai ya dame shi a zuciya. Ya kamata a ce manya su fito su yi magana. Ba ma sai yi magana ba, ita da ta fito ta ce kaza da kaza da kaza ake dukan cikinta, ya kamata a ce a kira ta a dakatar da ita. Tunda ai wannan sirri ne tsakaninta da mijinta. Bai kamata ta fito tana faɗa ba. Amma an zuba ido, ba a tare ta ba, ba a hana ta ba, sai shi kuma da ya fito yi magana, abin yana damunsa. Kada fa ku manta fa, tsakaninsa da ita fa akwai ƙaruwa fa, akwai ƴa fa. Ta yaya zai rinƙa ganin wasu abubuwa suna faruwa, ko wasu maganganu suna yawo, ya yi shiru? Dole abin ya rinƙa sosa masa a zuciya. Don haka manyan cikin masana'antar nan haƙƙin a kansu yake. Dan ni yanzu da a ce zan zama wani a harkar industry, wallahi tallahi duk macen da ta yi aure ta fita ta dawo, wallahi tallahi ba za ta dawo industry ba. Sai dai ta je ta kama wata sana'a can. Ai gani da suka yi an zuba musu ido, mace sai ta yi aure, ta je ta kaso aurenta, tana ganin in ta dawo za ta zo ta ci gaba da harkar fim. Duk wasu abubuwan shi ya sa suke. To gaskiya ya kamata mu yi wa Adamu uzuri. Kuma wasu suna cewa wai ya zare, ba shi da kuɗi, ya susuce, ya haukace, ya yi wa, ana kewayewa gefe ana mai dariya. Idan masifa ta samu mutum, ko kuma ibtila'i ya faɗa mutum, ka taya shi da addu'a, kuma ka jawo shi, ka rarrashe shi. Kuma ita ɗaukaka ai ta Allah ce, lokaci ne. Adamu babu abin da bai ba sharafinsa a industry. To don haka dan yanzu wani ibtila'i ya faɗa mishi, ba wani abu bane ba. Kowanne bawa akwai ƙaddarar da Allah Ubangiji yake ɗora masa. To gaskiya ya kamata a ce manyanmu su yi wa tufka hanci.
su ya kamata su fito su yi magana. Har yanzu waɗanda haƙƙin yake a kansu ba su fito sun magana ba. To su manya ba su fito sun yi magana ba, mu fa yara da muke tasowa koyi za mu yi da su. To su ba su fito sun yi magana ba, mu me za mu ce? Gaskiya dai ya kamata a gyara, kuma shi halin da ya shiga Allah Ubangiji ya fitar da shi, Allah Ubangiji ya kawo mata sassauci, Allah Ubangiji ya yaye masa abin da ke